da ganin gida ai menene ta zan da lokaci da adcom zan da gida ina dawowa in kai larabci ne zaka ina da hen jara sallah in kai larabci ne zaka ce in larabci alaira in ce ma fi muskila adcom na hiya com zan je da ina daga duniya ka zo duniya ne zaka ga mutane zan zo ce to ko ku jara sallah Allah ba ban ji sa'a ba zuwa ne ba ku tarihi na rade da Allah in ka je ka ga kai ni ba burin ga mama in ka ga na mutu ma dole akai mu ban gane ba alquran to ai da zan sai kasiya nan gaba kasiya alquran na da budget din sayan sabon mai ba za ka yi fata Allah ya baka gida irin na ba to kai in mutu ya samu gida irin naka a duniya to kuma ai ya ci wani lifan kuma Allah he dai mota he dai ana kwanda wai ga ya girgirwa ana kwanda ai to ai kai kanka bakin gari ana kwanda wata zo wani ce sai ana kwanda tace he dai jaki Allah ko za jaki ma akwai ana kwanda alkwanda wallahi a jaki ma akwai ana kwanda gaskiya sai dai ni matsalar da muke samu ɗaya da kai har yanzu baka waye ba kai za ka yi din ban za ka ce ban waye ba saboda ka taɓa zuwa Shoprite to saboda wayewa ta har Shoprite naje na rade da Allah ba ganna Shoprite ba na sai wannan na sai dudu how much ya sunana yanzu kana sai da abu na zuwa ce maka how much ne kenan ka zagya ban gane ka alquran ka zagya haka kawai a ce maka how much an zagya wallahi ka zagya kai din banza ka zagya akan sana'ata how much kana nufin how much kai mahaukaci kenan fa how much mahaukaci kai ka sa jahili ne ni to bring bro ubanka kenan za a yarje bring ne wallahi bring bro ubanka kai ka sa ni jahili ne ayuno jahili na san me nake ba kai ni zaka dauka jahili to me yake nufi da nonsense mutum mai serious mutum mai hankali shine nonsense wallahi ijot je ka da ijot ka je ka kana jina ka ko ba makaranta ka sa yanka a makaranta ka samu matsala kariya kake wallahi to kai zaka ce na samu matsala kai suka ce na samu matsala ni yanzu na ce maka ijot ka ce nonsense ka duk la ilaha illallah to wallahi kariya kake wanda da Allah kana yaro dan Allah faɗi gaskiya kowa bai ji ba